ai aka dauke ka haka aka saka aljanna ai an zalunci matan hurul ain ai tsakani fa da Allah sai an gyara ka malam ka zama tas face kal yanda su ma in sun kalle ka he sun joni abu jikin su ai matan hurul ain ai dan Allah yanzu yayin da aka kai aka jefa ka cikin matan hurul ain ya kake gani tunda ka ji annabi ya ce matar hurul ain ba lalle tayi ko dice ba hanunta iya nan nan wannan da ake wankewa alwala matsayin sunna ko ta leko shi duniya duk da namijin da ya garaje kalle hannun nan mutuwa zai kana lekawa kana kallon hannun ka lula wace ka kalla saboda a yanzu a yanda kake baraka iya daukan kallon hannun ba mallam kai wa zawajnahum bihuril ain Allah ka aure mana da wannan matan ka gama kulliyanka amma a tafin hannunka a tafin hannunta zaka karewa kanka kallo haka zaka yi kowa ka karewa kanka kallo veins artery capillary wire kana kallon suna gudana a jikinta mu kuma nan ka gama tarka oyo zata maka maka ta kata ko aka kwada maka oyo yo kai ka ji kamar wani ice aka jigga maka amma kuma kana nan ka ika bi Allah Allah ka ba mu ikon maka biyayya